malam ya tambaye shi me ya faru, ya ce a wata tambaya ce ta zo min. Yanzu lokacin da nake yin waɗancan zunuban saƙon da nake yi Allah yana kallo na? Ya ce mana Allah yana kallon ka. Wallahi aka ce wannan bawan Allah da ya yi ihu sai gawansa aka ɗauka a wajen. Da farko tunanin shi ta taƙaita ne in Allah ya gafarta masa zai shiga aljanna ko ya tsira daga wuta. Yanzu ya tsallake wannan lebul din ya kai matakin nadamar me yasa ya saba wa Allah, duk da an yafe amma me yasa yayi ma tukunna. Nadaman cewa yanzu ya saba wa Allah kuma Allah na ganin shi, yanzu ya zai yi kenan, ko Allah ya yafe masa yanzu ya zai yi, baya jin kunyan Allah kenan, baya tsoron Allah. Wannan yanayin ne zuciyarsa ta kasa ɗauka, ya haɗe zuciyan ya faɗi ya mutu. Wani daga cikin salaf haka yake kama gemun shi yana kuka, hawaye yana zubowa, yana cewa ya Allah na shiga uku, ko ka yafe min ma, ko ka yafe min zunubaina na shiga uku. Wannan shi ake kira nadama. Kana irin wannan nadaman akan zunuban da ka aikata? Ko alfahari kake yi akan cewa 'yan iskan yanzu ba su ma iya ba su ma sanya ake yi ba, suna su akwai ƙauyanci a ciki, ku lokacin da kuka yi naku kun keta musu. Irin waɗannan kalmomin ke fitowa daga bakinka, kuma kana so ka ce mun ka tuba? Tuba babu nadama a ciki? Kana alfahari da abin da ka yi na sabon Allah? Wannan ba shi ake kira tuba ba. Tuba dole ne ya zanto akwai nadama a ciki, zuciyarka ta ƙuna ta gasu. Me yasa kai? Inda za a mayar da ba a dawo maka da baya gaba, ka tabbatar ba za ka maimaita ba. Wannan shi ake kira nadama. Wannan shi ne ma'ana na biyu. Ma'ana na uku shi kuma zai haifi ƙarƙashin wannan nadama, shi ne aiki, ɗaukan matsaya na dakatar da sabon Allah in kana cikin yi, da kuma ƙudurar niyan ba za ka ƙara yi ba har abada. Niyan ba za ka ƙara yi ba har abada. Waɗannan ma'anoni guda uku suke dunkule ƙarƙashin tuba. Na hudunsu shi ne idan wannan laifin ya haɗa da haƙƙin wani daga cikin bayin Allah, to a nan za ka nemi gafaran Allah, sannan za ka nemi yafiyan wanda ka yi wa laifi. In dukiyansa ka ci, ka mayar mishi ko ka nemi ya yafe maka.